makarantun mata na sakandare da firamare guda 130 a faɗin wannan jihar. Wa kenan? Ya ba da naira miliyan 20 domin gyare-gyaren makarantun firamare a kowace lokal gama. Shine wai yake wannan aiki ne ne? Ya ɗebi ma'aikatan Bezda don koyarwa a dukkanin makarantun da ke faɗin jihar nan sama da mutum 10,000, kuma zai tabbatar da su da mutum 3,000 su zama permanent and pensionable, sannan ya ɗebi ma wasu. Al'ummar faɗin jihar maza da mata, manya da yara, samari da 'yan mata suna godiya a bisa tagomashin alsherinka sashen ilimi. Na kasa gane waye ne? Ya ba da umarnin buɗe makarantun fasaha da ƙere-ƙere don ɗalibai masu zana jarabawa NAPTEP da advice, don yanzu haka ma suna can suna yi. Ya ɗebi alamomi har guda 60 don koyarwa a makarantun Waye kenan? tsangayu guda 10 wanda ya ƙirƙiro. Ni masu wa sun gama bisa bin ka'idojin likitoci, ba wanda ya kamu da coronavirus, masha Allah. An samar da almajiri boarding school don magance barace-barace a faɗin jihar Kano da inganta ilimin addinin musulunci, masha Allah. Gaba ɗaya kun sani a rudani, na kasa gane akan wa kuke magana. Waye ne? Muna faɗa maka ayyukan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, zakin gwamnoni, wato mai girma kadimul Islam. Gaskiya na ji matukar daɗi da kuka zo min da wannan bayani. Shakka babu lalle tsari ya canza, kuma haka ake son duk wani gwamna jajirtacce akan al'ummarsa. Gaskiya mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan abu da kai ba karamin daɗin sa na ji ba. Kuma kanku da kuka zo min da wannan labari, Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka shugabanni a kafta. Wannan sako ne daga kwamishinan ilimi na jihar Kano, wato Honorable Sanusi Muhammad Majidar.